yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke raba alqur'ani hizbi hizbi. SITV hasken shirya salafiya mafita ga dan Adam. SITV hasken shirya salafiya mafita ga dan Adam. Ya ku masu kallo da sauraro, a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan wata fa'ida musamman ga 'yan uwana ahlus sunna salafiyyin, shine yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke raba alqur'ani hizbi hizbi. Mun taɓa yin daura akan wannan mas'ala wanda mun tattaro maganganun malamai masana dangane da yadda sahabban manzon Allah sallama suke tahzibul qur'an, raba qur'ani hizbi hizbi, izu izu. Ibn Taymiyyah yake cewa abu ne sananne magabatan wannan al'umma, salaful umma, irin yadda muka raba alqur'ani ko irin yadda muke ganin alqur'ani yanzu an raba shi hizbi hizbi, hizbi 60, juz'i 30. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da magabatan wannan al'umma ba haka suke raba hizbi hizbin su ba. Sannan kuma inda muke sa alamar hizbi mu ce nan shine hizbi na 1, na 2, na 3 har zuwa na ƙarshe, magabatan wannan al'umma ba haka suke yin nasu ba. Na san wasu za su yi mamaki, to amma Ibn Taymiyyah kamar da yake faɗa a cikin fatawa yake cewa farkon wanda ya fara raba alqur'ani zuwa hizbi hizbi a irin wannan tsarin da muke gani, a sa alamar izu, a fatat ma'una, a sa sayqulu, a sa qala alama qullaka, a sa fanabaznahu wal muhsanatu, irin wayannan alamomi a ce nan ne kan hizbi hizbi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shine wanda ya fara yin wannan, shine wanda ya bada umarni da shi kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa. To amma su sahabban Annabi sallama suna raba alqur'ani ne zuwa gida 7, hizbi 7, ba hizbi 60 ba. Wannan shine abin da yake sananne ga dukkanin malamai da ɗaliban ilimi da wanda suke bincike akan wannan mas'ala, cewa a sahabban annabi sallama da shi kansa annabi sallama suna raba qur'ani zuwa hizbi 7 ne, ba hizbi 60 ba. Har ma yasa akwai wata formula shahararriya da ta shahara a tsakanin su na yadda suke raba alqur'ani na hizbi hizbi, wanda ita ce wannan formula da zan yi bayanin ta a takaice saboda yan uwana su fa'idanta, musamman yan uwana salafiyyi, domin ya zamanto su mai da karatun alqur'anin su ya zamanto irin yadda sahabban annabi sallama suke. Wannan formula ita ce fami bi shauqin, fami bi shauqin, fami bi shauqin. Wannan shine yadda sahabban annabi sallama suke raba hizbi da alqur'ani. Hizbi na farko shine fa, hizbi na biyu ma, hizbi na 3 ya, hizbi na 4 ba, hizbi na 4 sha, hizbi na 7 wa, hizbi na 5 sha, hizbi na 6 wa, hizbi na 7 ka. Wanda wannan ana nufin hizbi na farko yana farawa daga suratul Fatiha ya je ƙarshen suratul Nisa, shine hizbi na farko yadda sahabban Annabi sallama suke. Sannan hizbi na biyu yana fara daga suratul Ma'ida ya ƙare a suratul Tauba, ma'ana ya je Yunus, yana zuwa Yunus. Nan ne hizbi na 3 yana fara daga Yunus sai ya je suratul Nahl, wanda shine ba ya je suratul Isra, banu Isra'il. Sannan wannan shine hizbi na 3. Hizbi na 4 yana fara daga banu Isra'il sai ya je Shu'ara, shine ya zama to shine nan ne hizbi na 4. Sai hizbi na 5 yana fara daga Shu'ara sai ya je wa wasafat saffa. Sannan wasafat yana farawa hizbi na 6 yana fara daga wasafat sai ya je Qaf, hizbi na 7 kuma yana fara da Qaf har zuwa ƙarshen alqur'ani min aljinnati wan nas. Wannan shine yadda sahabban annabi sallama suke raba alqur'ani zuwa hizbi hizbi. Har Ibn Taymiyyah ya wani bayani mai tsawo mai fa'ida cewa irin yadda za ga cewa mu yanzu ake raba alqur'ani hizbi hizbi a irin wannan salon, to za ga cewa salo ne wanda galibi
ya saba yadda sabon annabi sallama suke yi, wanda kuma akwai abubuwa na mukhalafat sosai wanda za ga cewa tsayawa a kansu za ga cewa babu fa'ida sosai. Muna fatan insha Allah ta'ala idan mun samu lokaci za mu maimaita wannan daura da muka gabatar na yadda sabon annabi sallama yadda salaf suke tahzibul alqur'ani. Ka yaɗa SITV hanya ce ta alheri.